da cikin 'yantar da bayi har wayan da ba su da bayi ma sun je sun sai bayi suka fire su saboda su samu wannan dama. Allahu akbar. Duk wani bawa da ya kwana busura rannan ya zama da. Sai bayi rannan bayan an fire su sai suka samu rana suka bi malam gida suka ce malam kawo haddamu. Kana da irin wa'azin da shekara da shekaru ta bamu cikin wahala ba ka yi iya wanga magana ba dukkan ayoyi da hadisan ga kasan su ka bamu shekara da shekaru har ka bamu wahala sai yau tukuna ka duba mutum maimakon me ka zama da suka taru za su gina shi me kake express da shi za su gode mai yau shekara da shekaru ya wahala sai ya ce abin da ya sa lokacin da bawa Allah ne ya nemi in yi wa'azi in gwada falalar 'yantar da bayi ban da bawa ko ban da kudin shi bawa yanzu Allah ya bani iko na samu dama na sai bawa na firin shi saboda shi yanzu na samu dama da zan gaya mutane kuma ku Allah malam ka ga responsibility kan wanda ke fadi ko eh jama'a ka taba namun ga irin nasu ne eh ka taba namun ga irin nasu ne ni ne zan ce ku bari in ka zo za a samu wanda ke yi katar da ni ne gaba ni ne zan ce ku yi ka zo katar da wanda bai yi wannan ni ne gaba Allah ya yi mana sani saboda shi kamin a ba annabi Ibrahim manzanci da annabci a ba shi shugabanci inni ja'iluka linnasi imaman nan sai da Allah ya jarumce shi da waɗanda ababa duka da mun kai ta gaya muku har aka gama shi da masu bautar rana ya je ya karo da su ya kayo su yan taularai yan mata duka annabi Ibrahim ya dawo aka mai mummunan jarabta mai zafi shine aka yi window da shi aka jefa shi cikin wuta dai hakuri saboda idan mutane sun jefe shi da dusi nan gaba don yayi wazi me zai yi wannan aka wulga shi wuta ba yayi hakuri kai da aka jefe ka da dusi za ka yi wushi da za a jefa shi wuta Jibrilu ya zo ya ce mishi kana bukatar taimako domin an ce saboda zafin wutar ba su iya su kusa da wurin domin yana tashi in kai kusa da wurin kana jin haitin shi sun sa shi cikin zane ne aka lulluɓe shi haka aka yi window da shi aka samu katoti 40 daga nisa an ka jefa shi Jibrilu ya ce kana neman taimako in take maka wayan ga mutane ya ce taimako na ka neman su ya ce ba wuri na ba wurin Allah ya ce Allah bai san halin da nake ciki ba ya ce ya sani ya ce to na gode ka san ya dace fa bashi shugabanci ko eh to mu za mu ci sulu da mu zabi wani mu trust shi tukuna Allah ya iya mana inni ja'iluka linnas imama Allah ya ce zan mai da kai shugaba in ji Allah madaukaki sarki menene gaba malam qala wa min dhurriyyati sai annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam da ya ji dadin magana nan take sai al'ada irin da mutane yace wa min zuriyati Allah ni ma ayyana kuma ka sa shugabancin nan da annabci a cikin su ka san dama mutum abinda yake so duka na alheri ya fi son ma dan shi ba ya samu wannan fiye da shi nan take sai ya ce wa min zuriyati hal ayyan da za a haifa a cikin zuriya na Allah ka ba su annabci da manzanci sai Allah ya ce mishi qala la yanalu ahdi zalimi sai ubangiji ya ce la yanalu ahdi zalimi amma wayanda suka zalunci kansu cikin zuri'an ka koda jikan ka ne ko dan ka ne har dai ya kauce ma hanya na da zalunci la yanalu ahdi ba zai samu wannan shugabanci na ba ji Allah mu dauke sarki domin wanda ya zalunci kanshi da sabon Allah bai kamata ya zama shugaba da mutane ba saboda shi idan an samu cikin su wayanda suka kauce ma hanya su kan ba za su samu ainihin wannan shugabanci wanda ka nema ba amma wanda suka sai a bisa kan yanda Allah ya ce to su kan za su samu annabci to dukan su kuma Allah ya ba su shine Isma'il da kuma ainihin Ishaqa Allah madaukakin sarki ya ba su wannan shugabanci na'am wa iz ja'alna al-bayta mathabatan lin-nasi wa amnan wattakhidhu min maqami ibrahima musalla وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين وركع السجود الله مدوكي سركي ينا كورومن وانغ آيوي تندغ مغانا مانا سامن آياتي أولو سيها zai nuna mana me yasa aka juya da kibla daga Baitul Maqdis
zuwa ainihin kaba saboda shi sai yana koro mukaddamat ya nuna ma yahudu da suke cewa su jikokin annabi yakuba alayhi salatu wassalam ga ma asalin su shine ibrahima alayhi salatu wassalam shi ibrahima ga abin da yayi kuma kiblan da aka juya fuskar annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam ga asalin shi saboda shi gaba kadan zaka gani allah madawaki sarki zai ga mana sai kullu sufaha minan nas ma wallahu an kiblatihim allati kanu alaiha ubangiji a cikin hikimar shi yana gaya mana hikimatu tashri abin da yasa yabar aka juya aka duba masu inkarin don me yasa nan shine ka gani dogon bayani ga ake ta yi har yanzu domin a jawo hankalin su a bar su fahimci abin da ake nufi ai mun gane ko to nan allah na gaya mana asalin gina kaba malamai sun ce kaba shine farkon gida da aka gina a duniya baki daya saboda ayat suratul ainihin ali imran yana cewa inna awwala baitin wudiha lin nasi lallazi bi bakkatal mubaraka wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun makamu ibrahim wa man da'alahu kana amina walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna allaha ghaniyyun 'anil 'alamin ubangiji yace gida farko da aka fara ginawa duniya shine ainihin gidan nan na kaba malum masu yi tafadin tarihin gida kaba an ce farko bayan saukan annabi adam alayhi salatu wassalam gidan da aka gina mai ya duba yayi ibada kenan shine kaba malaiku sun ka gina shi lokaci yazo yayi sau ruwan tufani yazo zamanin annabi abin ganga nuhu alayhi salatu wassalam ruwa yaci duniya baki daya amma banda ainihin dauran nan na kaba wurin nan kariya saura haka dai aka yi tarin kaman mai ta jaddada shi har zuwa zamanin annabi ibrahima alayhi salatu wassalam kafin annabi ibrahima ya zo wurin ya riga ya rushe sai allah ya nuna mai wurin daidai inda yake bukatar ya gina shi to shine ayoyin ga za su gaya mana yadda aka gina kaba ubangiji ya ce wa iz yarfa ibrahima wa iz ja'alal baita masabatan linnasi wa amr to ayan gaba ne wai zai fa ibrahima to shi ne na shiga ta alik tun ban kai inda zani ba ubangiji ya ce wa iz ja'alna albayta hakika ni allah madaukaki sarki amma yana cewa ja'alna munyi ai na ga mana nunul azama yana nufi shi da sarautan shi ba shi da wani ba fa allah shi kare ne wa dahu la sharika lahu mun bai da albayta wanga dakin ga na kaba masabatan linnasi wurin tattaruwan mutane suna zuwa yau da gobe ma'anar masaba ai maraji wanda duka yaje makka burin shi ne ma samu shekara ya koma saboda allah haka yi wurin wanda duka ya samu daman yin haji haka allah ya kaddara makka masabatan linnasi wurin tattaruwan mutane yau a komo ko wurin tattaruwan mutane su fito wuri daban-daban su zo su tattaru wurin nan ko wurin tattaruwan mutane wanda mutane ne in ya zo yau gobe ya komo in ya samu daman komowa ma ya komo shine kalmar masaba min saba ya subu ai bi ma'ana raja'a yarji'u ai mun gane ko to amma kalmar masaba yana daukan maganar sawab ma'anar sawab shine lada in ka zo wurin kuma allah ya baka lada saboda shi allah na daukan wani lokaci ya use word guda wanda yake daukan ma'ana guda biyu sai sa yana daukan ma'ana mun mai da gidan nan inda ka zo allah ya baka lada ladan da baka samu shi duniya baki daya ko idan ka je kai ibada ba za ka samu irin abin da za ka samu a makka ba makka ne kurum inda za ka samu duniya kai tawafi ko kabarin annabi ba ya mai tawafi makka ne kurum in kai sallah yana daidai da sallah dubu ko ina kai inda kai shi a kaba a kaba ne in ka je ka saya ka kiyaye dokokin da shari'a ya fari na haji a rannan kamin ka bar wuri ubangiji ya ce wa mala'iku ina takardun shi da ya aikata na laifi ku kawo duka baki daya a share baki daya in an tashi sharewa kuma dukkan laifi guda sai a bare zama lada goma za ka dawo takardar ka fari far kamar wanda in ka tafi ka zo duniya to ashe kaga lada ya yi girma ko to ka gani masaba marji ilan nashi kuma za su dawo wurin kuma su samu lada masabatan linnasi wa amnan kuma wuri ne na samun aminci in ji allah madaukaki sarki na bar garin makka kaba musamman ya zama amintaccen wuri hatta lokacin jahiliya mutum iya tone ka fada ko baban ka ya kashe idan ya gudu mushriki ya bi shi ya shiga kaba ya tsira sai dai saura baya yana jiran ranar da zai fito tukunin a take shi amma da ya shigo kaba dai magana ya kare ba zai iya zuwa wurin ya cuce shi da kowane irin cuta ba har su mushrikai kamin annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam haka allah ya aminta wurin
kuma ya kiyaye garin yaki bai shigowa yunwa bai shigowa talauci bai shigowa garin nan ba siro dai sace ne in ka shuka bai yiwa amma in kana son ka koshi je ka zamna maka kana son abinci a raha ko gobe je ka zamna maka duk abu mai kyau da kake nema duniyan ga je ka zamna maka kuma ka same shi haka Allah ya kaddara shi ko ina za a shuka abin an doko mai kyau a kawo maka ko ana so ko ba so Allahu akbar an kiwon raguna duniya ko ina a kai musu an yanka shanu ko ina a kai musu an yanka kaji ko ina a ji a kai wurin nan Allah ya amintar da wurin nan abu guda kare suka yi Allah ya kawo musu yunwa zamanin Qurayshawa ya sa musu tsoro amma ba haka ba wanda ke Makka bai ji tsoro bai ji yunwa shine kafirce da suka yi wa annabi Muhammad da jifan shi da suka yi da sabantawa da suka mishi har suka bar yayin hijira ya fita Makka ya koma Madina wurin nan da yake Allah ka sananta musu shekaru bakwai irin na zamanin Annabi Yusuf Ubangiji ya kawo fari da yunwa har ya kai mutane suna yin damara da duwa sosai ya doki dusi ya dabara cikin shi don ya fili nauyin jikin shi saboda yunwa Allah ya gaya mana abinda yasa suratul Ibrahim yana ce mana ai suratul Nahl yana cewa wadaraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yati harizquha min kulli ragadan min kulli makan fa kafarat bi an umillah fa azakaha Allahu libasal ju'i wal khawf bima kanu yasna'un saboda me wala kal ja'ahum rasulun minhum fa kazzabu fa ahazahum al azab wa hum zalimun Allah madauki sarki yace na buga muku example misali akan wani gari amintaccen gari arzikin duniya ko ina yana zuwa wani inji Allah madauki sarki ya ti harisku a ragadan min kulli makani dole ko masu kudin ba su so ya zo sai garin jiya na ce wai suna neman wani sinari ya cikin ruwa ya dade masu neman abin dan nan wai na tun zamanin annabi Sulaimana alaihi salatu wassalam ko kujeran sarauta ne ko gado suka ce ko menene an same shi cikin wani ruwa daga Saudi Arabia nace kuma a Allah bai Petro wai an same shi cikin wani ruwa daga Saudi Arabia nace kuma lalle kuwa Allah ya ba su aminci ya ba su lafiya ragadan min kulli makani amma fa kafarat sai suka butulce da wan ganima da Allah ya musu wannan bune butulcin nan shi ya gaya mana ayar baya wala kad ja'ahum rasulun minhum hakika manzo ya zo daga cikin su fa kazzabu suka karyata shi saboda shi Allah ya dandana musu wannan yiwa amma in ba wannan ba babu tsoro ba yiwa da Abraha ta yi zai rushe Kaaba Allah ya turo mai sunsu daga jahannama da duwa su sun ka mutum na kan giwa busi kankani ya taba kanshi ya kona shi da giwa duka baki daya saboda shi Allah ya ba garin Makka aminci duk mai neman ya tare da zaune a tsaye a Makka sai Ubangiji madaukaki sarki ya nuna mishi karshe shi Allah ya kiyaye mu to mai Allah ya ce masabatan linnasi wa amnan wuri ne na aminci saboda shi dole ne wanda ke cikin Makka a bashi aminci a bashi amana abinda yake faruwa wuri sarakai da kama mutane cikin garin Makka hararamin nan ba daidai ba ne lakin abinda mu muke zuwa mai wurin nan shine babban kuskure tukuna in ka je ka ga abinda mutane muke yi cikin garin nan in kai ma aka baka dama kai ma ka ba kama su za ka yi ba gulgin su za ka yi da su gari saboda shi ya gabata mutane su kiyaye amma da ka shiga Makka alqur'ani cewa yake yi kai dan gari ne sawa'un al'akifu fihi wal bat wa man yurid fihi bi il'adin bi zulmin nuziku min azabin alim garin Makka kenan inji Allah madaukaki sarki yace dangari da bako in ya shigo Makka ya zama citizen inji Allah madaukaki sarki al'akifu fihi wal bak dangari da ke wurin da wanda ya fito wani wuri ya zo amma duka wanda ya nufi Makka da sharri mun dandana mai azaba mai tsanani a cikin suratul hajj saboda shi gari ne da Allah ya bashi aminci wa amna mai Allah ya ce ga malam wattakhidhu min مقام ابراهيم مصلى توغا واتخذوا اكوي كراءه بيو اكوي واتخذوا اكوي واتخذوا هاي من قال لكم واتخذوا سي سوك ميدا مقام ابراهيم مصلى عند النبي ابراهيم يسيا يكي دور عينين دعاء سنن الكعبه سوك ميدا شي ورين صلى هاي من قال لكم amma wattahizu min makam ibrahim wa sallam wattahizu kila shi da filin mali wattahizu kaman ne ana horo su da su mai da makam ibrahim ya zama wurin sallah bi ma'ana wurin nafila sayyidina umar radiyallahu ta'ala anhu yace wata rana muna tafiya cikin kaba ni da annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam
da muka kai makama ibrahima sai na tambaye shi nan gane makama ibrahim sai annabi ya ce eh sai ya ce ai ya kamata mu yi sallar nafila wayannan godiya ga Allah sai Allah ya saukar da wata jirgin makama ibrahima sallah kuma da makama ibrahima ya zama wurin sallah saboda shi manzo Allah wurin yake sayawa yayi sallah a lokacin da yake duban ainihin baitul maqdis ma ana kallon kuma domin sakarin kaba na sakarin shi kashi sai sa manzo Allah ya fi kula da sallar wurin in ba na sallah ko na nafila ko da na menene don haka an sharanta mu alhaji idan Allah ya sa ya shiga makka ba a yin nafila tukuna inde ba katar da sallar farilla bane tawafi ake yi mubashara tawaful qudum kenan da ka kare farko abinda zaka shine ka samu makama ibrahim ka sai kai sallah abinda ake ce makama ibrahim yanzu dai sauki ne domin saudi arabia sai mishi wani abin da desire haka wani silver sun kawo wurin nan dusi ne da annabi ibrahim alaihi salatu wassalam ya dauko ya ajiye yana hawa kai lokacin da ginin ya zo ya fishi sawo wurin yake takawa yana dibiya ainihin block din nan to wannan wuri shine makama ibrahim lakin yanda ya gina shi yana da girma yana da fadi fiye da ginin yanzu Quraishawa suka rusa shekaran da aka aiko Annabi Muhammad suka saki gina Kaaba sabo abinda yasa ginin su bai kai na Annabi Ibrahim girma ba shine sun ajiye doka cikin wanda zai kawo taimakon da za a gina Kaaba ya zama na ba kudin riba ciki lokacin suna kafirai jahilai musulunci bai zo ba tukuna ba kudin zina ciki domin suna da karuwai da suke ajiyewa suna ba baki suna karban kudi in kai aikin ka kenan ba a karban kudin ka ba a karban dukiyar riba ba su karban kudin caca saboda shi masu kudi sosai wanda fataucin kirki yake ya samu riba ba yawa gare shi ba abinda suka tara bai yawa ba sai sa da suka tashi yin gini ba su iya sun gina shi ya kai sawon abinda yake da ba saboda ba su tara kudin da suke nema enough ba da suka tashi za su gina kuma an tashi ana son a rusa amma suna tunawa da abinda aka yi ma Abrahata da yazo zai rusa Kaaba gyarawa za su yi fa amma ya zama musu aiki wa zai fara rusawa kafin su gyara sai kakan nan na Annabi Muhammad shine yace tunda Allah ya san niyyar mu gyara za mu yi mai dakin shi ba za mu lalata kamar wanda yazo da niyyar ya rusa don a je a yi bauta nashi bane ni na fara to shi da yayin da ya fara dokar abinda bugewa ya buge ya buge wani part da ya buge wani part shi da kanshi shi kan jikin shi da ya mai shi sai ya bari ya yi kwana uku ana mutanen maka kowa na jira ya ga me zai same shi tukuna to aka ga dai komai bai same shi ba ya tashi lafiyar shi lau sannan aka zo aka yi musharaka da shi aka yarda aka rusa to da za su gina sai suka sake gina shi gini na biyu amma ba su yi sun gina ya kai fadin da kuma sai wanda Annabi Ibrahima alaihi salatu wassalam ya gina shi ba kuma Annabi Ibrahim ya mai kofa biyu ne ba yanda yake yanzu ba kofa guda ana shiga ta nan a fitana nan a fitata can amma da kudin su bai kai ba shikenan sai sun ka linke kofa guda sun ka bar guda domin kofar na zinariya suke mishi ko a wannan lokaci ma shi yasa ka ga wani wuri an ce Hajarul Isma'il jikin Kaaba an yi block mai sau an roro shi shi yasa ba a yin tawafi ciki kuma ba sallar farilla ciki domin wurin nan duka cikin Kaaba ne kuma ba sallar farilla Kaaba ana sallar nafila ai mun gane ko sai sa su yi block haka sun tare suka bar dan gate da zaka shiga wani wani yana ganin mutane sun yawa sai zo biyun da biyurin ya hau block ya jump ya sauka ba a yi tawafi ciki tawafi ana kewaye Kaaba ne ba a yi cikin Kaaba saboda shi ya kamata mutane su kula da wannan lamari kwarai da gaske to Annabi Ibrahim da ya gina shi kofa biyu a fitanan a shigana su Qurayshawa su suka rike kofa guda shekaran da manzo Allah ya yi fatuwar Makkata ya kwace Kaaba sai ya ga Aisha ko in ba domin mutanen ga sababbin mutane ne cikin musulunci ba Kaaba na da girma zuciyarsu da na rusa shi na gina shi yanda kakana Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya gina kaga Annabi Muhammad ya lura da mutanen ga baki ne cikin musulunci kar ya yi abinda zai kawo musu damuwa sai ya bari domin barin Kaaba haka nan ba komai bane amma rusa Kaaba wani abu ne mai girma cikin zuciyarsu kuma su yanzu suka shiga musulunci imanin bai tauri ba tukuna balle su yarda da abinda manzo Allah zai yi ko menene sai manzo Allah ya bari saboda shi kullum muna cewa idan kaga abin ga sunna ne in kai akwai lada amma in kai aka kauta shi hankali malam in ka bari shine kai sunna in ka bari shine kai sunna
wanga shine abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana cikin wanga waqi'a da ya faru haka ya ga Aisha amma ka kiya karaya sunna ka kawo tashin hankali to kai bid'a babba abinda ba za ka bari bi hayy alim min al-ahwal shine abinda ya zama dole a musulunci wannan katar da mutane na yi kai mistake ne to zaka nemi kokarin ka dawo da su ko sunnan ba zaka kare su bane ka yi magana sannu